Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ila kwana. Kai, wa kake leƙawa ka ne? Kai ka ɗauka ba a ganka ba ne? To na ganka. Kai, amma gaskiya an yi bagaje. Kai da wata azumin ma ya ka sha sholisho. Fi sabilillahi. To, masala ne da yan gulma ni ba abin da na sha. Yan gulman ne suka nuna min kai ba idona ba ne nuna min kai. Ba, Dariya ne na Allah. Kama waɗe suka wani. Sweet. Na je kana yin waka a wata azumi. Har wani nan. Mu je gidan mu da dadinki. Mun ga da ki sha biki. Ya ƙaryan manza iska. Wannan ma damage na yi. Gara fa wawa ma hukaci. To an ga ma cikin azumin aka yi waka ba cikin azumi aka yi ta sai da aka yi dai azumi aka sake ta kuma da ma aka sake ta din bayan shan ruwa muka sake ta amma ni na mai mamaki kai kana ya aka yi sholishin nan ta baka ma kai aka ji waka ka kalla na je YouTube ai. Ba kai ne SK dan wuya ba. SK dan wuya kuma? Yaman. Aka ce Abba SK mafia ba wai dan wuya ba. Mafia ne. Mafia ne. Mafia mai yankan kai. To, kai ne dan sholisho ne. Ba dan yi jayayya da kai ba ai. Ba dan yi jayayya ba amma kai ina ma ka samu waito. Na nan mutum gidanmu nan kwartan nan. Oke gemu. Me katon tumbin nan. Gemu za ka ce ma ai ba wanda bai san shi ba nan ya leka ka dangar cokula ya je ba inda bai leka wa gayan nan. Sweet. Wayan shi ne na bude ai. To ba abin da za ka ga mu. Kama kana zuwa kana abubuwa mara kyau azumi ka daina walle. Ni nan na da introbasic ulcer. What? A jikinka shi sa baka azumi. Ba na yi ba. Oke kuma kake shan sholisho kana azumi? Yawan na da ulcer ne. Kuma kake shan sholisho? Ba na shawa na azumi. To ai kuma ni na gan kana shan sholisho kana ta leke-leke. Na da ulcer ne. Sweet. Kana ulcer kana shan sholisho kuma kana azumi. Yawan ba na shan sholisho na azumi. Yau kuma kafa biyu aka nannaɗe da ba ɗaya naga haukan naka na sa ka nannaɗe ba yau kuma kafa biyu ka nannaɗe kenan. Ko yau haukan ta ƙara girma ne? Kaiwa ne ba azumi ake ba. Ai komai biyu ne ai lada biyu. Kuma shi ne ai na haka. Oke shi ne ka nannaɗe biyu. Yawan. Ka yi daidai. Ramadaniya alwandaniya. Wandan Ramadan ne. Ka kyauta. Yanzu dai duk ba wannan ba ni na zo ne gurin ka mai magana tambayar ka na zo yi dama ni yaushe yanzu mana aina ka gani ban ganka ba hularka nake gani ai ban ganin ka hularka ce to na ake sayarwa me din me ma ka ce za ka ba nace zan tambaye ka akan abu tambaya na ce na ji na zo ne in tambaye ka abu saboda na je gurin malamai ka gane suna ta raba min hankali akan wannan azumi ka san wannan azumi na bana ya zo da ana ga sanawa ne a ina ne mu je da Allah ne an taba kuna na ce kuna ana jin yunwa sosai da zafi a jiki sai aka yaya yanzu mutanen Kaduna da na Kano sun takura min musamman ma mutanen Kaduna sun ce yunwa da kishin ruwa na damun su kuma 'yan Kano sun ce min zafin rana ne ke kasa musu jiki suna shan wahala a azumin nan sai na ce to baka da wata addu'a da zaka bamu wanda za mu samu sassauci ba kuna rena ni ba yau ga ranar tayi ranar cibi ba boye wanka tabbas wasu ne suke rena ga ai ka san mu ba ma rena ka ai yanzu ka kawo naira 10 ɗan samu na shan dibino na buɗe baki. To kai da baka azumi wanda ka samu na dabino? To wannan sigari Wan banza sai ka gano ni da Allah. To kakka da mu an jima
zan kawo ma har gida gora zan kawo ma kakka damu. Kana so kar ka ji azumi. Eh. Idan za ka yi surba Mm. ka samu. Kana da mata? Kai ni ke da mata, ka manta matata. Ah, Ba ka ganta a bidiyo ba? Ka faɗa min Ba gaskiya. ka ganta a bidiyo ba? To, matanka idan asuba yayi matanka sai ta dama ma kunun gasasshen kubewa. Don kuka sha ku ji ku ɗin. Ba ruwanku da yunwa. Kunun gasasshen kubewa. Mana. Sai ta dama mun a sahur. Mana. Ba za mu ji azumi ba. Mana. Da kun sha ku ji ɗin. Ni ɗin. Ɗin a cikin ku kawai. Kunun gasasshen kubewa. Mana. To ta yaya a dama wannan abu? Ka. Ni ɗan Daudu ne. Za ka tambaye ni ga gabara da Allah. Ha! Amma wannan bayare na mu hankali. Amma ni ma bar da haukata. Me na tambaya dan sholi dan kwaya. To wannan ai ni ma ya maida dan sholin ai. Hai. Ha Allah ya kauta amma fa azumin nan ana jin kuna fa. Yamma. Ar-Ramadaniya. Al-Wandaniya. Yay. Shit. Aya action. Ka kalla. Na je YouTube ai. Eske wallahi ka daina min dariya a cikin bidiyo. Ka gane? Wai shi yanzu yana nuna irin a cikin aiki ya yi dariya ko ya bai san na gano shi ba. Mu je gidan ku da ya banki in sha biki. Ya ne? Buje. Lissa ne. A cikin ka shi sa baka azumi. Ba na yi ba. Oke kuma kake shan sholi sho kana azumi? Ai na da ulsa ne. Oke. Kai kuma kana shan sholi sho. Buje wallahi buje. Kawai ka gane ina azumi kuma ina ulsa ne kuma ina shan shi na action. Yanzu mana. Au. Ka gani na nake. Kyau ka ji mari ka ce. Wallahi kyau ka ji mari. Na abu na gada ce kai amma ban da mara gaske. A wannan free comedy ne babu wani doka a wannan comedy. Ba doka. No ake sirwa. Ta zan sani. Ani ban ma san ma me kake tambaya ta ba wani ake sani. Karkana mu je kawai. Rana ta yi yawa ga yunwa. Au. Kunna wuta ne. Oh, kuna ga sanama ne. Eske na jina kallon fuskar ka wallahi. Eske, you are just serious. Eske, ya ne? Wallahi na ga fuskar ka zan dina kallo. Bara dai in sha mai dai a fuska. Ana na kwana. To ya ake damuwa? Ka. Ni dan Daudu ne. Da ka tambaye ni. Sa ku ji ɗin. Wannan abun ko ta ya za a iya yin shi? Ɗin. Ɗin a cikin ku kawai. Wannan abun